kai ne akwai labari kenan. Kai talle. Da na kaji me faru? Baka san ma me kai ba? Hamo mushi. Me faru? Na kaji me nayi? Ai duk mutumin da yake so ya takaita rayuwarsa ko ya gajarta ta to ya hada alaka da Aisha. To ni me alaka na da Aisha ga na kaji? Na sani kai ba kai ne kake santa ba. Amma laifin ka kwalli ɗaya ne kawai. Saboda kai abokin Nura ne, ka da kai ake hada duk abin da ake duk wani da ake toya da kai ake toya ta. Dan Allah ka hakuri. Kwarai zaka ga hakuri. Oga, wannan kawai ka bari mukaddaman masa. Aiki na ne. Dan Allah ka hakuri. Ni yau laifi. Kai yake har ya zana ma kenan. Dan Allah In komin da ya kurke shi. Dan Allah ka hakuri. Komin bulala. yayi kyau oga. Karawa, ya hakuri. Ya hakuri. Dan Allah ka hakuri. Ne dauki kayan ka. Dauka sanya. Allah ka hakuri. Kai buga wannan wurin. Zo ka lauta kalman ka. Ai kaɗan ma muka mata. Sai na yi maganin ku ɗaya bayan ɗaya. Kaɗan ma aka ma. Wato yanan da su ake kulla mu munafunci. Duk su kawai na buɗe mata kullu. Wallahi tallahi. Ai oga. Ɗaya bayan ɗaya zan same su kuma sai na yi maganin su. Wannan dabarin mu kai irin su mu rika zare masa farce ɗaya bayan ɗaya. Ai ba kai ga nan ba. Ka bar shi dai masa na farko idan ya ƙara yi to sai a ƙara masa. Ko ba haka bane? Kuma ba ya ji jiki ba oga. Bulala 10 ne mai ko 12 ce ma ni ban sani. Rama? Rama? Kabaran. Lafiya ina miki magana baki arsa. Lafiya. To me faru? To menene bayan kwana biyu baka zuwa gidanmu? Biki ji labarin nayi tafiya ba? Kai talla ka ji tsoron Allah ina ka je? Bayan na ji labarin an maka dukan tsiya? A'a ba gaskiya bane. Biki ji labarin faɗin da muke da garin kaki ba? Shine ai. Ni mun yi faɗa da garin kaki na faffasa mai baki. A ina? Bayan duk gari an ba ana labarin ya maka dukan tsiya ka ce. Wallahi ni na fasa mai baki yanzu haka ma yana ne yana jinya. Ko dai kake na kake jinya? Haba sai ka ce ba ni barin ma. Ni ne fa goganarin ma. Ko kin manta da ni ne? Yanzu dai ki haƙuri. Ki haƙuri. Ki haƙura? Wataƙila amma in ka zo gida na haƙura. Da Allah ki haƙuri. To sai na zo. To ki ɗan yi dariya mana kalli. Marama, da ban nayi alƙawarin da gashi na cika. Kai ka fi ka cika alƙawari sai yau ta ne. To shikenan amma dai kin haƙura ko kin san na baki haƙuri. Ai da ban haƙura ba zan fito in zo in tsaya da kai ba. Gaskiya ne ran ma kin so wani abu ne kuwa? A'a sai ka faɗa. Ni dinnan da kike gani na. Allah ba karamin jarumi bane. Allah? A lallai ka. ai kin gani hakan nan da kika gani Allah kaɗai san irin ƙarfin da ke nan wurin. Gaskiya na ga alama ga jarumta na a jikinka. Duk wanda ya tunkaro ni ki kalla fa
sai na gama da shi. Ko? Gaskiya ne. waye na ta kashi Sai na ga alamun ƙarfi a tattare da. Rama, nan wurin da kika gani wallahi ba ƙarfi a cikin shi. Wannan ƙarfin babu. Wasa nake miki Rama, babu. Ba ƙarfi Rama. Ka ji kunya, dama haka kake ban sani ba. Ka zo sai kuraren banza kake yi, ashe baka da karfin komai. To bari in ja maka kunni, kai in ƙara ganin kafafuwan ka kofar gidan nan, tunda kai makaryaci ne. Jibe ka, dala tafi mutane kofar gida. Ki manta akwai casu ba. Lalle me zai hana ni zuwa dandali bayan na san yau akwai kalan kowa. Lalle ai dole ne. Kawai da na je gida tuwo kawai zan ci, ina cin tuwo za ki ga na fito bari dai in je in kai ma inna sa'o. To shikenan sai mun haɗu. Na mata, dan Allah ki tsaya. Ina jin ka so. Ba wani abu bane, kawai dama ina so in faɗa miki cewa ina son ki. Me haka sai ka ce wanda na kawo miki sakon mutuwa? Magana ta ka ce kamar almara. Almara? Ban gane almara ba. Ya mana ko kuma in ce ba a kake mu. Ba zancen ba a cikin maganata. Da gaske nake. To ni gaskiya tsoro nake ji amma me? shikenan kawai ka bari wani lokaci sai mu yi. Barista da uwar gida ina farin ciki kuma na gode da wannan ziyara da kuka kawo mini, kuma wato na fi kowa farin ciki na riskar wannan rana da kuma wannan lokaci mai albarka. An dai kwaramniyan al'amura ga baki da sun wuce, kuma gashi Allah ya an yi biki. To abinda zan ce shine daman kai kana yi ma maza ma hukunci ballantana mata, so kai amfani da iliminka da kuma sabawarka da jama'a sai ka rike matarka. Allah ya ba ku zaman lafiya, kuma dukkan shirin shi da Allah ya kare ku, ya ba da zuri'a ɗaya ba. Kuma kokarin da kai akan wani al'amura duka da Yusra ta yi bayani, kuma alhamdulillah ina ganin sai dan bako da Yusra ku kwadan shiga matattara, ni zan shiga daga ciki. Alhamdulillah muna godiya da irin ɗawainiyar da kai a wannan sha'ani na, kuma Allah ya saka maka da alheri. A wannan ai ka fara ba da sa ka fara ɗawainiya da mu, kuma ba abin da zan ce dai sai dai Allah shi albarka. Alhamdulillah ai ko wannan al'amari da ya kasance ai kai ne ginshiki, don haka kai ne abin godiya. Allah ya ƙara arziki kuma Allah ya bar zumunci. To amarya kya dai samu sabo ta wajen yi sada ko? Ta Allah bar shi ga bismillah. Mutane lafiya ne. Akwai ce uku ka sha da jini ka sha ruwa, ka yi wanda ka yi da jikin ku da kai da jinin ku.
ai sai shukura. Salamu alaikum. Matan barista. Barista gajiyan biki. To ai biki naku ne. Ko kuka yi amfani da jikinku da aljihunku kuma kuka ainihin motsa jiki don ku burge mutane. Ka ba kuma Allah ya bada zaman lafiya. Mu kuma Allah ya kawo mana namomi. Yan mata, ko da ke ba yan mata ba ke ku ne mu muka bari yanzu da yan matan. Allah ya bada zaman lafiya. Kai mai akwai ka gane ba ka dan misali da nonon sulai 30 da nonon kobo 30 an hada ga gane sai da kai mai akwai ka gane in ba ka dan misali da na sani bari in kashe su da kin zizi lafiya lau ai baka sani ba wata banza ce ta faɗo in gaya ma sai a hannu na tara wallahi alaji to ka san me Alhaji Salisu da gangare shi zai sai da plaza na shi tsaya ina da labari ko bashin banki shi san ba kawo kaga ku sosai in gaya maka ya ci bashi ana nan ya rasa yadda zai yi kawai ni sai murna kawai nake yi to na yake ji shi yasa duk abokan mu'amala ta baka nake zizi ya ce wani zan fesa ma ai ko kin zuga ne sharkam ai ni wato in na kwana biyu ban ganki ba sai ji jiki na ya mutu to ba karu ba ya aka ka gane ni haba to muna mu'amala da ke kullum to kwakwalwar ki ta kai kwakwalwa ga ki da basira shi yasa duk mutumin da yake da kuɗi to nan irin ku su rika kama hanya an yi masa mutum ya shigo nan wurin irin su mati sai dai a kawo lalura ya yi ciki matar shi tana da ciki za a yi aure a shinkafa ta kare wani yaro ya kare an buge wani abu to ni na ruwa na buge ni na ruwa na wahala ba ruwa na gaskiya to abinda nake so da ke zi a girka ma ba a rintuma mai tayi ki karya ma tayi har zazzabi ya kama shi bar shi kawai ai ina gaya maka ba sai na bayani ba kawai ka share kawai an gama masu wurin nan haka ittifaki zai kai miliyan 350 amma ki ɗebi 200 ki ci bisa gefe to ba sai ka gaya mun ba 150 yana ba banki 80 kafin baɗi gaskiya gidan da yake ciki za mu saya Alhaji kenan da na ji daɗi amma da kuma sai ta ka bani to yake ji wannan da kika yi kyauta kika yi wannan hidima amma in kika samu wata kika zo da ita ba shi ne zaki ji to shi ke to ba damuwa kada a kasa abu a rika shiga lungu suka bar nan su mandawari da adan leka
Yadda da almost. Kusa, kin ga barista. Farida? Barista? Kai da kanka? Ya za a yi? Ina Amina. Wallahi lafiya lau. Ya aiki ka je barin da kwana ne. Lafiya lau. Kuma mun dan zo shopping ne. To kun kammala ne? Kun kammala wallahi. Je zan same ka. Sai ga gode sai na fito. Dama abin nan da kawai ya rage mana. Ni ba gama shopping din ne ba gashi barista ya ce zai biya mana. Ke dai za ki sanya ni ba ruwa ne. Ya ma dai da ba da kokarin zai ga zai wa ka gida. Mun gode Allah saka da gaba. Da ban masa ban masa. Lai ko mutararan kallon fuska. Ma nawa muke ko dai ran dai Amina dai ta zo tana ta haifa ma yara. Wai na abinci ai za ka iya gani ka gana biya. Daga wannan Bible ne sai ayyukan guda biyu. No, kenan nasu. Hakan daidai? So da wani ya kama da wani. 11,000 kenan. Barista lafiya? Ina jin na bar abin kuɗin da ake lalle ko kuma na Haka da bari zan biya. akwai kuɗi a jakanki? Haka da barista. Ko kuma ki bari ni sai in Ba matsala. bari idan saboda kin san dai aka karuwa ce a to ai ba na wasa ko filin da nan shine ai tashi yanzu Alhaji Mudi ne ya mallaki wannan filin sosai kaga tun daga nan abin da ya haka yake waya nan duk gaba ɗaya Alhaji Mudi lalle na son ya sakaci wallahi din nasu ne kaga suka wasu kayan gina na an fara ba kai karshe ba suna cikin filin nasu ne gaba ɗaya su rai azumi kawai same shi wallahi wajen da tabba dukkan gaba ɗaya nan ai ba na kowa bane suna Alhaji ji lalle Alhaji Mudi ya so ya mamaye ni ai zona wallahi amma alhamdulillah tunda kare arziki ta zo masa abu yayi
yanzu abin da za mu yi da ke za ki zo min da agent ɗin shi a'a ba ma kin zo da shi ba kin gane sai ki same shi ki magana ki dan maguza shi ki dan kiki tashi a cikin cinikin na san komai zai ai na san na yadda da kai zi Alhaji ba sai ka magana ba kawai ba ki da matsala ba matsala to sai mu koma mota to shi yau har ruwan sanyi zaki sha garnaɗaki na maza garnaɗaki maza haure bar gari maza kuɗi a ajiye sa a babar randa ko a duro ko na ƙatan lambu a kawai kuɗi sa can kuɗi ɗaki kowa kashe ku a filin nan kuma sai duka mai shari'a ba. Salamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Alhaji. Wallahi. Akalla gaba ya faɗi. In ka ga banza. Hatsi ma nake. Kuma dole a sakan maka ko an so ko an ƙi. Ɗauke duniya. Wallahi ka iya ciniki. Alhaji bai tallahi. Bati. In ka ga banza. Hatsi ma nake. Allahu akbar Alhaji. Ai ko na tabbatar da haka. Wurin cinikin nan. Mati. Alhaji bai tallahi. Ai hatsi ma nake yi. Gaskiya. Kuma bari in gaya ma. Duk mutumin da muka rufa da shi inda akan ciniki ne. To sai na fashi na kunke ne. Ni na gani. In ka ga banza. Hatsi ma nake yi. Ya ba. Allah zai zaki Alhaji ina fara wasu ƴan matsaloli ne garin yayi man dim. Kala. Na'am. Ka daina min turanci kai ma Hausa. Na ci to. Ma'ana garin ya tsaya tik. Mati. Banda matsalarka. Da mun gari kafafu ne da shi. A tsaye ke can mutanen ciki ne ke zagawa. Alhaji ke. To a takaice dai Alhaji ina da matsaloli. Kai take da ita. Insha Allah kuma shi yasa na zo na. Na daya Alhaji matana
ko yanzu na shiga gida na ji an ce a kawo icen wanka ba gaddama ta haihu. Na ɗaya kenan. Na biyu ita wannan yattawa ta fari ka santa. Wannan satin za a daura mata aure. Kamar ban yi ba. Na uku Alhaji ba zan ce yau kwana 3 ba a dura a gida ba tunda shekaran jiya ina da wani ragowar gwangwani 2 da aka dura. In ba haka ba da sun ce yau kwana 3 Alhaji yau kwana na 2 ba ka dura a gida na ba. Shi yasa na ce ka san Hausawa sun ce mai uwa a gindin murhu bai cin tuwon shiga. Na ce tunda ina da kai Alhaji gara kawo kana gidan nan. To kala Alhaji kenan. Barin gaya ma matsalolinka guda 3 da ka zo da su gaba ɗaya kan naɗo kai saboda baka da hankali kuma mahaukaci ne kai sai ka zo da matsaloli har guda 3 gaba ɗaya ka tunkaro ni saboda an gaya maka ni ne mai warke matsala. Mafarkin jiya da dare mai wani dodo na daga ganin dodo da wasu 'yan damusa ashe kai ne. Mati kai ne fasarar mafarki na haba. Ni ne dodon kenan. Ya gado dodo da kai kuma ina ɗaukar adda zai gudu kai duk wanda zai raba da kudi ya gado dodo da shi. Dangantaka mu da wannan bayan Allah tana da ƙarfi. Zai. Mati. Wai in tambaye ka. Wai ciki wata nawa yake ne kafin a haife shi? Alhaji ciki yanayi ne. Wani yakan yi wata 7, wani kuma wata 9 ne. Amma na matata cip tara. Kuma zabge 2. Kaddara mun zabge 2. Na'am. Saura 7. Wannan ciki da kace an samu ni na san dai ba mafarki ka same shi ba kuma bata sha a randa ba. Kuma Allah na tuba Alhaji an taba shan ruwa, an taba shan ciki a ruwa a randa? Bata shaka a iska ba. Kana da masaniya da garar da ya samu har zuwa yau. Yau ka samu kana dan yi yan fim din ka samu kana dan bin su suna dan aikenka. Dan shusha nan ne ka dauka karata kana kwakyar kana bugun katako da karfe ana hada biyu kara na bayyana. A'a dan recharge card din ne katin waya ka tsaya wani gagararren titi kana dagawa ko da naira 100 kake samu bayan mun sabke wata 2 daga cikin wata 9 nan da kace wai tayi wata 9 da ciki a tada shi 7 naira 100 so 30 kuɗi ne mai yawa. kwana 30 wata 1 wata guda in ba ka dan misali da nonon sulai 30 da nonon kwabo 30 ana ka gane sai ka fito daidai. Kai mai akwai ka gane in ba ka dan misali da agogon jaka 30 agogon sulai 30 in wannan iba da loto daidai wancan iba da loto daidai in za a dai kira sosai wata bana na farko haka ike Alhaji wata bana cin da su cikin uwa kada su gudu kuma ai kokari ne da su wata 21 kenan da wa'annan sun samu gare ka a cikin wata 7 da za ka yi suna ba tare da ba a samu rara amma da kike da kiki ne baka da hankali kai kwanci kai ciki ai ma suna ni ban ci kasuwa ba kawai wata din ta danne Alhaji duk irin kiranin da ake ma ana cewa mati na hannun Alhaji a hannun damanka da zara an gane ba kiranin da ake kina na hannun daman kowa ga banza to ake banza ta riga ta gama ganin ka dan ka da hagu kuma dai tabbas kuma da kake cewa wani mai uwa a gindin murhu wai bai cin to shiga yo ita ba bata tuka ba uwa shi zai ci ita uwa bata ci ba ta dai rungumi wuta ta gasa kafafu kaga mati Alhaji Allah ne yadda ya so yawan magana da kai zai sa jini na ya hau kai mai akwai ka gane in muddin kana da shi ne ka shirya hairi mati an gane wannan fono ce yana da shi ka gane shi da kyau wani sani a da wata lafiya a musa 70 me yasa fi Alhaji aiki kan ko da hukumar da Naira 70 ai ya kwana da yin zaka dare ta ai a da hanya mati in kana da shi ne ba ka ta yi ya mai tsakanin ki ba alheri ba mati ka kai ka bata kai ma ka zo ka kare
ki bayanin ki duk bayanin da kike da shi ki bayanin ki ina jin ki. Dukiya ma ta zo ta kare, kai ma ka zo ka Yawwa. Alhamdulillah ai shi yasa nake son harka da ke. In ba ki sai yanzu duk na sun yi rauni ban da kwari sosai. To bana minki waye zai ki koji ai bai ki dadi ba. Kwarai. Ya? Allahu akbar. Ta nuna wannan ki tabbatar magana ta nuna? Iko Allah. Iko Allah. Ni na ji kamar kina zancen kuɗi, kada kina nufin kuɗin da ya baki satin can da ya wuce sun kare. Mutum yin shi wayannan kudaden suka kare. Sun kare. To momi me ke da babanki ba ruwa da kusa. To kuma har gidan zan saya, har gidan. Kin ga gaba ɗaya za a ciniki duk abin da ke cika a fito da ko ɗaya gaba ɗaya zan saya. To ban yi rai ba ni na kashe rai ba ruwa na in zai sayar kawai ya sayar ya kama haya kuma a to. Wai shi abban ya fara waya ya dinga yi kenan sai ka ce ba da kuɗi yake sa kaci ba. Ai Alhaji baya jin kuɗi a waya in dai fara wannan harkokin nashi na kasuwanci bari ya samu sabuwar hanya ta kasuwanci ba shi da damuwa. To shi bai jin ciwon kuɗinsa ne? Ha, yi wajen kasuwanci ne Alhaji baya jin ciwon kuɗi. Kawai dai inda gizo yake sakar fitar su. Ni ma zan sa a dinga turo min kuɗi daga kamfani. Ai da kike yalle na ce. Sai ni ba zan ce komai ba Allah ba da sa'a. Wai me yasa kike bari ne ana daura mun plate kan abinci a mota kuma? Ayya ai hakuri. Haba. Ana son irin wannan kin ga duk shi ke kokoke fentin mota. Dai akwai labarin da nake so ba kin ga sai da muka fito lallace da. To wani irin labari? Ina lokacin da je siyayya nan a kanti. Wai kin san me ya faru? A'a. Yusra ita ta biya kuɗin. Allah sarki. Sai ta gama siyayya tsab. In duba a sai na gama kuɗi. Ayya na biyo ka da walid kamin in tafi ai kamin in zo ka riga ka tafi. Na faji kunya yadda ya kamata a wurin nan. Ai in dai Yusra ne wallahi ba daga nan ba. Sai dai gaskiya bata biyo halin mahaifinta ba. Saboda mahaifinta wallahi mugun kankamo ne. Wato ni dai karamcin da ta yi min. To gaskiya na ji daɗi. Domin bai can ita. To da ban san da za mu ƙari sai dai kawai bari musu kayan nan. Ikon Allah. To mun gode ma Allah ba. Amin. A to zan abin nan fa ba daɗewa zan yi. To me za a dafa maka? Abin da kika saba shi zaki. Barista. Daure mai gaskiya duk mara gaskiya ji tsoro. Shi ki buɗe mai gate ba zan daɗe ba. Da wuri zan damu. Ina mabuɗi. Hello? Magana murya ta bane kuma yau? To, na'am. Alhaji Aminu ne. To, ina jin ka yi min bayani mana yadda zan fahimta. Yawwa. To, ka san ni dama ina ka fito nema ina za ka samu. To waye ke so makwataka da asara. Ni din da nake hago da dama na samu ne tsakiya ma shi ne. Raba da naira duk duniya nan ba wanda isa inda raba da kuɗi ne. To ko ba security ni kare ma karfi na isa yin mu duwan mu gwamsa da mutum. Na rinka kama kulli karza ka. To Silence!
ni fa na yin rai, Allah subhanahu wata'ala ne ke rai. Na kuɗi. Wai Allah, ko Allah, kama inda kuɗi suka kawo basa ma kai. Ya shiru, fara uba, na can banza wawa. A cikin me? Tukunya, wasa tulu da randa. Ce ku duba inda ya faɗa muku. A cikin nan suke gaya mai. Aduro, da randa. Wasa tulu. Na san kuɗin na kanki. Babu na zama ku. Kamun mamaki da kake jin tsoron mutuwa. Me yasa kake jin tsoron mutuwa? Allah, yi mun rai. Allah. Gaba daya. Duk inda ya gama ka yi bu. Kwata. Alhaji. Shike na sun dawo. Alhaji. Da ba ku duka. Alhaji mu ne ni ce Hajiya ce Alhaji tashi. Hajiya ce. Hajiya ce Alhaji. Alhaji kar kai garajen tashi jiri ka da kai yi a hankali. Hajiya. Sun mun duka. Sai kin daga ne. Daure zama za ka yi Alhaji ka daure ka zauna amma kar ka tashi sai ka faɗi Alhaji. Hajiya kamar ba zan iya tashi ba daga ni. San daure Allah ya yarda asirin su zai tuni. Gashi zauna. Wayo. Sannan Alhaji. Sannan ba. Na'am. Haɗa ƙanina. Ta sai illata ni. Sun ji maka rauni ne? Hajiya nan ba ji. Babu komai Alhaji sai ya dan tashi dai amma babu ciwo. Buguwa ce. Babu? Hannu wani matsayaci na cikin kamar ya buga min masa ba. Sannan abba. Allah ka bayyana wa'annan bayi na. Hajiya da kuma waya. Wa ramin waya ki. Je ki kan gani da kuma waya ta isauri. Ina ta jin motsi na ce hanya nan ba lafiya ba. Gashi. Ce wannan. Sannan ba. Yalla bai. Alo? Alhaji Aminu ne. Ni ne. Bari maganar nan ba ta ka dai gane Alhaji Aminu ne. Wallahi yalla bai yanzu barayi suka shigo gidana suka yi mun cancak. Wallahi sun yashe ni tas. Randa da tukunya ba inda suka rage min yanzu empty suke inda leka da kasa na leka hurumi ba komai ciki. Wallahi. Da wanne zan ji kuma? Amma raka da irin musu taba lafiya ta ba wanda kwashe mu kuɗi kuma lafiya idan ganta sun taba lafiya ta wani lafiya suka taba. Iyali da suna cikin gida suna can gure musu taba suna. Amma yanzu an taba tun da ka taba min kuɗi. To kai baki kokarin ka yawwa za ka turo yara? To na gode. Na gode yalla bai dan Allah ka ai jinkiri matsiyata da inda suke a nemo su. Rashin kama mutanen nan komai zai iya samu ga ya taimaka mu. Na gode. Ajiya. Na kira DPO ne. Kuma ya ce Allah zai taimaka zai turo yaran shi.
to ai hakan yayi daidai gwara da ka gaya masa ilan Allah ya taimaka sai a samu a kama su insha Allah duk inda suke za a binciko su kana kallon halin da ina take dan Allah ka karfafa jikinka ko na ji sanyi a raina ajiya dole shiga matsalar tawa ta fita yusra saboda kike san dai ba kuɗi tare da ni to ba lafiya ba nutsuwa ba walwala ba jin daɗi kai ne suke kama mai yusra ce ta biyu ajiya ku je kwanta ni ba san ke kwanciya ba yanzu to da bacci za mu iya yi kana cikin wannan hali ba za mu iya bacci ba wallahi kana kallon halin da yarka take ci ajiya na ku je kwanta ba masu halakar in Allah da mutanen za mu same su za mu iya bakin kokarin mu Allah da za a same su yanzu ma akwai waɗansu alamu da mun tura su wajen kasan suna nan suna ta bincike a kan abu yanzu da kalan muka ci wannan gurin ka dan mu sanar maka da abin zuciya mu zo mu gaya maka ya hakuri hali babu Allah da za a same su Allah ba da sa Allah ya taimaka Allah ya bayyana su samu kuma Allah ya bincika da biyu ka lafiya Allah kiyaye madalla da Allah a zakulo su Abba ina kwana. Abba. Ina kwana. Zan tafi school. ya lafiya Abba ba ka saba man zan tafi school ba. Yusra
ki haƙuri ki ji Allah ya bada sa'a. Janara. Lafiya. Wannan kamar sim card na wannan ai sim card din waya ne na MTN tsada tsaya ne da shi ba a haba wannan ya kai naira 20,000 ai 20 wannan ya kai naira 20,000 kace kudi ne na ai tsada ne da shi sosai kuwa sai kai naira 20,000 kuma yafi a ce wannan kace in adana shi ina yin waya ko in sarrafa sai na wahala ba sai ka wahala ba ko wayar 3,000 na samu saka ta zan yi sasha ga sinka kai ai yana da tsada sosai ai Assalamu alaikum Dadi. Dadi. Hello. Abba da na je school ban fahimci abin da ake koya mana a school wallahi ban gane lectures ɗin ba. Dan na tafi na baka cikin damuwa. Isra. Da kin mai da hankali a karatunki zai taimaka miki. Rashin kula da karatun da baki yi a makaranta ba zai fitar da jiya matsalar da nake ciki ba. Da haka ina so ki taimaka min ki kula da karatu. Abba ya kamata ka manta da abin da ya faru. Wallahi ba ma jin daɗi in muna ganin ka cikin irin wannan hali. Yasra. A cikin damuwa kika tafi kika bani. Ha kuma a cikin da kika da kika same ni. Saboda kunne yakan saurari kalma ta haƙuri, jin haƙuri dole ne ga kunne, amma amincewa ga zuciya wani abu ne mai wuya. Yasura, mutanen sun suka ni a cikin masifa. Kin san da muke da kuɗi, ba da farin cikin da wuce kuɗi, amma yau mutanen sun min cancak duk abin da na mallaka a gidan da na kuɗi. Da nuna da randa ta ci kuɗi da tukunya. ‘Ya'yan iskan nan ba abin da suka bar mu sun tafi da su duka. Abba haƙuri za ka yi. Idan babu kuɗi a kusa da ni komai ma zai isa mina. Isra, ke ce ta biyu bayan kuɗi a faranta mini rayuwa a duniya. Yasa yanzu ke kaɗai kika rage. Na san cewa ko na ce zan haƙura na yaudara zuciyata domin abin da kawai zai iya sani na haƙura shine yasa da kuɗi na su dawo gare ni. Abba haƙuri za ka yi, kuɗin za su dawo insha Allah. Allah karɓi addu'arki domin na san da za a auna ni likita sai ya rasa ta inda zai fara min magani saboda yin cutar da take jikina. Allah ka san yadda ka saka mini son kuɗi a zuciyata kuma kai ne tushen so. Allah ka fitar da ni ƙangin da nake ciki. Allah ka damun da dukiyata. Allah kuɗi da Allah tsine masa albarka. Dura.
Alhaji dama magana gaskiya wallahi ina son dan gida ne da saboda tun da take garin babu wani sako da yake zuwa gare ni ko kuma in tura ni ta tabbatar ko da dai ka ce mahaifiya kuma ba a wasa da mahaifa to amma kana jin kwana nawa za ka yi? Alhaji kai hakuri in Allah ya na je ba zan dade ba zan dawo. Allah ya samu dace. Bari in dan baka wasu kudaden da yake wannan sai kai na moto wannan kuma tsohuwa ka barta sai ka na gode. Alhaji to bari in raka shi tasha ya hau mota. To idan ka tafi kuma aikin wa zai karisa? Ai tunda dai gashi mun yi sallama ka bar shi tafi kai sai ka ci gaba da aiki. Ba komai. Sai na dawo. To Allah shi ya sai na dawo. A gaishe su. Zan yi maganin ku. Ki Aisha. Wai yanzu ya za a yi za mu tura a kira ta ne ko za mu shiga? Ina kanmu. Ai ba magana a tura kawai mu shiga. Mu shiga ciki kawai. Yawa ga ya ta nan ma. Do. Karaso. Ko kuma yanzu ku shiga ciki. Ku shiga ciki. Ku fito min da ita. Kanwanki za ta wulakanta? Wala ba za a kura ba. Allah sai na sare ki. Wallahi tallahi sai na sare ki. Dan kadan zan sare ki kawai. Ai lamba zan miki wallahi. Hello? Ni ma tsintarta na yanzu. Kin tabbata ta ce?
to kin san tudun wada? To idan kika zo tudun wada akwai wani masallaci tsallaken wurin ina sai da akwai shagona da nake sai da dan kunnaye da abubuwa. In ki zo sai ki sa kiran wayar sai ki ƙara sosai in baki. Wallahi zan baki, ki zo zan baki kayan ki. To shikenan. Wallahi gaskiya dama ina so in gaya muku wata magana. Kamar ne mai kas? Kin ji sai abin da na rike ke mun ba na jin daɗi a garin nan gaba ɗaya. Ke ma da Aisha. Ai abin